wai a Spain din nan aka haifa annabi Muhammad? Za ka ce ai bai ma taba zuwa nan kasar ba, bai taba zuwa ba. Ake da wannan malaman a garin nan, wani ma yin musulunta shi ma cewar shi al'adarsa wato August Comte kenan, shi aikinsa yana rubuta littattafai ne ina sukan addinin musulunci. To in ya rubuta wannan littafi sai dinga samun kuɗi a gun mutanensa. Ya ce to shi kenan yanzu ma abin da zai wani littafi yake so in rubuta wanda in dai mutum ya karanta shi sai ya fita daga musulunci. Shi ya ce littafin da yake so ya kenan. To ya fara bincike zai kewaya duniya, zai wani bincike mai zurfi. Shi kenan malam sai ya fara zuwa ƙasar Spain, ƙasar Andalus. Yana zuwa ya fara binciken musulmai, masallaci nawa ne a ƙasar nan, malamai nawa ne na addinin musulunci. Da aka fara masallaci ma aka fara nuna masa sai ya ji ya gaji, yawan malamai sai ya ji ya gaji, yawan littattafai ya gama ba zai iya dosar wannan ba a ƙasa ɗaya. Sai ya tambaya ya ce da Allah ina da tambaya, wai a Spain din nan aka haifa annabi Muhammad? Za ka ce ai bai ma taba zuwa nan kasar ba, bai taba zuwa ba. Ake da wannan malaman a garin nan. Yace to wannan mutumin ba irin mutanen da na sani ba. Yace to yanzu na fasa rubutu akan ma addinin musulunci, yanzu zan yi rubutu ne, zan yi bincike akan wai wane ne annabi Muhammad. Kaji fa ya fara bincike. Farko abin da ya fara yi da zai rubuta tarihin annabi, yadda ya tara littafi ya fi guda 1000 ya zube su a gabansa, ya ce da su zai yi research, zai yi bincike don ya gane waye shugaba. Malam ya akan sunan annabi sai ya duba littafi ya fi 500 a ciki, sunansa kuro. Wannan littafi an ce sunansa kaza, wannan littafi an ce, duk littafin da ya duba sunansa dai Muhammadu. Sai ya rubuta, sai kuma ya koma waye mahaifinsa, wace ce mahaifiyarsa. Nan ma in ya bincike zai ga ba saɓani, sunan mahaifinsa Sayyidi Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Sayyida Aminatu Az-Zuhuriyya. To shi kenan, wace ce ta shayar da shi sai ya ga an rubuta. To yana ta duk ina bin nukuda sai ya ga an tafi har ya girma har ya yi aure. To sai ya ga akwai wani abu da yake so ya gano amma har yanzu bai gano shi ba. To su musulmai ba su iya rubuta tarihi ba ne? Sai ya fara tambaya, itara taro, sai da Allah yana rubuta tarihin manzo Allah ne. Sai ya ji an faɗi inda aka haife shi, an faɗi mahaifinsa, an faɗi garin da aka haife shi, an faɗi komai. Ya ce amma sai in ji ba a faɗi makarantar da ya ba da malamansa da suka koyar da shi. Allahu akbar. Allah kaji mu'jiza annabi. Ce mutum kamar wannan ban ji labarin malamansa ba, ba a faɗi kwalejin da ya ba, in ya samu wani certificate da menene da a faɗa, amma an yi shiru. Yace to zai bi malaman addini biya tambaye su. To ya je gun malami na farko, yace annabin addinin musulunci nake tambaya, da Allah waye malaminsa. Sai wannan malami ya ce da shi, za ka wahala kwarai, wannan tambayar ta ka ba ta samu ba. Sai ya ce da shi wannan annabi namu ma wada a sauda a ala bai za, shi tun da yake bai taba daukan bakatar wada ya ja alif akan takarda fara ba, bai taba yi ba ruwansa da wannan. La ilaha illallah. Wannan mutum ya ce wallahi ba zan yadda ba. To ya in je in ga littattafai sun fi miliyan, kuma tawaga almajiransa ne suka yi, amma shi bai taba karatu ba. Ce haka dai za ka haƙura wallahi. Sai ce wallahi ba zai yadda ba. Ya ce wannan ƙagen musulmai ne kawai, ƙaryan musulmai ce ta tashi, suka ce annabinsu bai taba rubutu ba. Sai ce ya san yadda zai yi. Sai ce to zai je ya tambayi Papa Roma John Paul
ya ce in ya gaya masa wallahi zai yadda. Ya tafi Italy ya samu paparoma ya ce musulmai sun hautsina min hankalina, sun ce annabin musulunci bai taba rubutu ba bai taba karatu ba, ya ce kai ne alƙalin ƙarshe da za ka bani maganar gaskiya, kai paparoma, na zo gurinka yanzu kai mun bayani. Paparoma ya shiru can da inisa ya ce da shi kaga wannan gaskiyar ita ce wacce babu wani kokonto a cikinta. Ya ce nabiyul islam bai taba rubutu ba bai taba karatu ba, ce shi kenan za ka tafi ka je ka yi tunaninka kuma da abin da za ka yi kai, amma shi baya rubutu baya karatu, iliminsa ya fi karfin rubutu da karatu. Tun da aka ce da shi ikira ya ce ni me zan karanta? Allah ya ce ikira bismi rabbikal ladzi khalaqa. Malam anan aka bashi ismullahi al-azam, anan kirjinsa ya haɗiye ilimin komai, anan idansa ya ga komai. Shi iliminsa ba to wannan ilimin ne ta ya za a yi rubutun takarda ya iya haɗiye wannan ilimin? Ba zai haɗe ba, takarda ba ta iya da shi ba.